'Yan Nijar da 'yan Najeriya sun aiwatar da bikin ranar Hausawa ta duniya a ƙasashensu. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo don jin muhimman batutuwa da aka tattauna a gurin wannan biki da kuma yadda aka samo ita wannan rana na ranar Hausawa. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha, to kar ka manta danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyi da suka shafi ƙasar Hausa da ma masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Yanzu dai bara ku ji yadda aka samo ranar Hausa ta duniya. Ranar Hausa ta duniya wacce ainihi wani mai amfani da Twitter ya bayar da shawarar ganin an samar da ita a jerin ranakun Majalisar Ɗinkin Duniya yau shekaru akalla 8 bayan da ya buƙaci masu jin harshen Hausa da ke amfani da wannan kafar sadarwa su mai da hankula wajen rubuce-rubucensu da Hausa. Lokaci ne na yada al'adun Hausa ta yadda duniya za ta ƙara fahimtar wannan yare da ke zama hanyar sadarwar miliyoyin mutanen da ke zaune a ƙasashen Afirka ta tsakiya da na yankin yammacin Afirka, cikinsu har da jamhuriyar Nijar. Nuhu Sule da Maraɗi shine makoɗin masarautar Gobir. Hausawa da kuma masu jin Hausa da masu kasuwanci da Hausa da masu cin abinci da Hausa, wannan rana tamu ce gaba ɗaya. Ba son kai bane, ya samo asali ne dangane da irin tarihin Bahaushe da irin yadda Bahaushe yake da fasahohi, da yadda Bahaushe yake da al'adu, da yadda Bahaushe yake da ɗabi'u, da yadda Bahaushe ya iya ma'amala da zamantakewa, shine ya kawo ma Hausa wannan ci gaba. Domin karrama wannan rana, ƙungiyar marubuta a harsunan Nijar wato Asonil ta shirya wani bikin baje kolin da zai gudana a masarautar Sultan na Damagaram a wannan Juma'a 26 ga watan Agusta. Kamar yadda sakatariyar yada labaran wannan kungiya Hajiya Halima Jido ta bayyana min. Dama ce a san wane ne Malam Bahaushe. Shi Malam Bahaushe daga ina ya fito? Shi Malam Bahaushe menene al'adun shi? Shi Malam Bahaushe menene matsayin shi? Yau an wayi gari kaka al'adun Bahaushe suke. Sun taɓarɓare, suna nan a zamansu, kakane za a yi, to cikin irin wannan lokaci za a samu dama a yi baje koli Bahaushe a da Bahaushe na yau da me yayi kama. To wannan kenan, kuma da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da dumudumin su.